Wai ka san lecturer na raina mu ya san wannan mun shakaro sun ban ka ce baka san shirin ku akan Aisha ba. Dole ni da bakin ka shari. kai duhun wani kaka Kai Saki, na ce ka bar ekar nan ga 'yan makaranta nan za su yi digami. zan fasa ma kai da bindiga. Makaranta? Yan makaranta kai Usman yan makaranta Kai hadda malamai banda imani Kai dan small malaman su ba sa aiki me yassari ko alaran momi da masu da musu baki Qur'ani duk wanda muka kama tarbani mutuwa ma wai ta kamata dole in je canza ma Aisha location. ki move your nose here ki move your nose here move Malamai! Malamai! Kuro ba mu yasa ne.